so da ƙauna sai billa da hanne. Sai billahi ya zamo ango hannata amarya, aure na so da ƙauna ne dangi ga mun zo. Sunan magagina sarki ɗaya wanda ya yi mamana, ya Allah salatika ga manzanmu alihinsa har ma na sa sahabbansa. Ni fa wake na zana so ya je nesa, zana wake ango da amaryarsa, sai billahi ango hannata amaryarsa. Allahu na roƙi ka kau da dukkanin shari, ya zamo ango hannata amarya. Sanya albarka duka dangi kowa yana ta san barka, na ga yayye da ma abokanai duka, na ga ganna ango suna ta gaishe ka, duba ganna amarya sun yi kyau duka, ga abokan ango suna ta san barka, kai kawayan amarya yau akwai harka, ni ko awwal DTC ni ne nake waka. Ni fa na hangi amarya da ango duka sun yi kwalliya ga kamshi ta ko ina na tashi, duka dangi sun zo suna ta lillika kuɗi abun burgewa. Mana cas caran cas cas na ce cas a haye. Wai ina angon ne gani na zo da shawara gare ka, ka buɗe kunnen ka cas. Sai billahi hanne ta zama matarka, duk da wainiyar ta zamo a hannunka, ci da shahar da tufafinta yana gunka, dan Allah kar da ka sa hannu ta yi kuka, kaga danginta amana ce suka baka, ka'ida ce hannatu na da tarbiyya, na da tsafta kuma ta san darajar manya, a fagen yin girki ta iya jarmiya. Bare kun girki fage na farfesu, bani so in ce komai dan idan ta ba girki ai kwa za ka yo santi, ke kuma ki hado da ruwa sai ki zo ki zauna da ke da angon ki cas. Na ce cas caran cas cas na ce cas. Hannata amarya shawara na zo baki, kin ga sai billahi ya zamo mijinaki, ladabi biyayya zaki yo ga angonki, kina da tarbiya kowa ya shaidi halinki, babu cece buce da ke da shi kinji, dukkanin sirrin sa yanzu ya zamo naki, ki gujewa duka zugar kawayenki, in ki kai haka wata ran mu zo suna. Na ce cas caran cas a haye, ina amaryar da ke da ango ku dange juna, zama na aure sai haƙuri da ke da shi kin ji, ke amarya cas na ce cas. Haba amarya ki daina kuka, gidan mijinki za a kai ki, ya zama naki mallakin ki.